أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Goron jama'a ta ita ce don Allah don annabi a matasa tanadi. Yanzu nan da safe na da tashi sai daga wani dan gwangwan yana bincike mana ainihin wato bola. Da ce wannan abin da ka tara nawa za ka samu, ya ce in na samu ina ya yi wuta ya yi 800. Son doko dan gwangwan na amma ba zan tona mashi asiri ba. Wannan maganar da nake yi Allah ya san cewa ba riya nake yi ba. Sai shabarin baka shinkafa, ina faɗi shinkafa nan billahi la ilaha illa wa dan gosa ya fashe da kuka. Kuce shinkafa mudu nawa, shinkafa mudu 3 kawai da bashi. Sai na gaya ba mai gidana, sai mai gidana ya ce kukan da na sha da safen nan ba iyaka. Na ce menene? Ya ce wasu yara ne suka zo bola mu suka ga ainihin shinkafa wanda aka yi abin da sai suna ta cirewa. Ɗayan bai fi shekara 8 ba, ɗayan bai fi shekara 7 ba. Wani irin rayuwa muka shiga don Allah, don girman Allah. Ni ban ce a ɗauko kuɗi ko wani abu a bar ba, amma a buɗe ma matasa hanyar da za su samu. Ko abubuwan nan da yara suke ta yi a social media, mutuwa Baba Buhari, wasu daga cikin su bakin ciki kwakwalwa na cajin su, ba su san yadda za su yi da shi ba aiki. Sai suna fitowa suna zagin Baba Buhari wanda ya kamata a yafe. Kaga yaro ya ce ba zai yafe ba, dan me? Saboda yana cikin basifa, yana cikin wahala. Kuma ba kowa ke da imani ba. Don Allah, don girman Allah, wannan kaset din ya je ga Tinubu, ya je ga manya. Don Allah a buɗe hanyoyi da yara za su samu aiki. Don Allah, wahala ya yi yawa. Nawa ne shinkafa mudu 3 da mutum zai dinga kuka? Mai gida na ya ɗauko 2000 ya ƙara mishi, yana ta kuka kamar an biya mishi maka. Don Allah, don girman Allah, wahala ya ishi mutane. Duk wanda yake jin daɗi bai tosaya ma wanda suke cikin wannan hali ba, wallahi bai yi. Babu, mu yi hankuri, akwai mutuwa. Ka dubi wanda yake kusa da kai, manzo Allah ya ce babu imani ga wanda ya ce koshi amma wanda yake janibin shi na gefen shi yana cikin wahala. Ku samu abin nan ko mudu ɗaya ne a rarraba ma unguwa. Amma gaskiya muna da tattalin arziki, yaya ƙasar mu za su shiga cikin wannan mugun yanayi? Za a tambaye ku ranar gobe kiyama akan wa'annan. Don Allah, don girman Allah, kada a bari sai an nemi yara sun gama jami'a ba aiki, sun gama NYSC ba aiki. Kaga mutum yana da digiri amma an ɗauke shi kurtu, don uban shi ba kowa ba ne. Ta yaya Allah ba zai fishi da mu ba? Ta yaya za mu ga ainihin nasara? Ta yaya? Don Allah, shugabannin da za a tambaye ku ran gobe kiyama. Abu ɗaya, akwai masu ƙoƙari a ciki, amma mafi yawanci wallahi an bar yara cikin wahala. Yara na da iyaye amma sun zama marayu, ba yadda za a yi. Uba ya gudu ya bar iyalansa. Za a tambaye ku. Yau da ni da mai gida na mun shiga cikin wani hali da safen da na rantsa da Allah, inda muka ga yara na binciken bola suna ci abinci. Yaya ba za su yi amai da zawo ba? ‘Ya'yanku na ƙasashen waje. Don Allah, za a tambaye ku. Muka sa muku ƙuri'a, ku ba yaran mu aiki. Don Allah, ba sai sun saya ba. Idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira.